كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ‘Yan uwa musulmi masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. ‘Yan uwa sun nemi na yi magana dangane da matsayin karantarwar musulunci dangane da bukukuwa ko in ce bikin da ake kira bikin Kirsimeti. To, wannan magana ce kwarai muhimmiya da ta kamata kullum musulmi ya zama ya komai al'amarinsa akan basira. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. haka Allah ya ce gaya musu wannan ita ce hanyata da nake kiran mutane zuwa ga Allah bisa basira, ba da ka ba kenan nake yi ni tare da duk waɗanda suka bi ni. haka Allah ya ce annabin sai ya faɗi sallallahu alaihi wasallam. Tsarki ya tabbata ga Allah, bana cikin masu shirka. To maganar Kirsimeti, farko dai tuku menene Kirsimeti? Kirsimeti wani biki ne kamar da wani farfesa mai karantarwa, Professor Hans wato Billat yake faɗi, wanda malami ne a jami'ar Durham a jihar North Carolina ta America. Yake cewa yau ai kiristanci ko kuma Kirsimeti biki ne na Kirista domin bayani kan haihuwar annabi Isa. To kenan kaga wa shahida shahidu min ahliha, dan ciki ne ga abin da ya ce biki ne na Kirista. Wannan na fara da wannan dan akwai waɗanda suke kiran kansu musulmi, a ku daina zafafawa, ai abin nan ba kiristanci bane, abu ne na wato zama a ci abinci a nuna soyayya da ƙaunar juna. Kaji inda shedan ya fito musu kuma kenan. Kaji inda shedan ya fito musu. Kana kiran kanka musulmi, dan ciki ga abin da ya ce biki na Kirista, kuma koma bai faɗa ba. Kalli fa sunan Christmas, ina hankalinka ya tafi ne? Kalmar mass na nufin biki ko taro ko ganganko, shine ma'anar Christmas, wato ganganko, haɗuwa ta jama'at saboda Christ ko kuma annabi Isa. Ba annabi Isa da mu muka sani ba ne, annabi Isa annabi mu ne ai. So 25 Allah ya kira shi a Qur'ani, ya kira shi ruhun Allah, ya kira shi wa kalimatu alqaha ila maryam ruhun min. Yowa ya san annabi sa saboda mu. So 25 Allah ya kira shi. Ga ma sura sukutun da guda sunan mahaifiyarsa, suratu Maryam. To kenan babu wanda ya kai mu sanin wane ne annabi Isa. To amma sai aka samu wasu suka fake da sunan shi, musamman a dalilin bayyanar da Bulse ko kuma Paul ya hargitsa karantarwar, ya cutar da mabiya, ya shigo da wato rudu da ɗirkaniya, suka allanta shi. Daga cikin dalilin mai da annabi Isa Allah, a'udhu billah, saboda ai shi ne hali irin na allantaka, kamar ya ba da ainihin rai, wai ya mai da mamaci zuwa rayuwa, amma da izinin wa yake? Allah ya ce wa uhil mauta bi idnillah, ko kan ina rayar da ainihin mamata, sai Allah ya ce mai da izinin Allah. Haka ya faɗi irin wannan magana a ƙarshen suratu Al-Ma'ida, watul mauta bi izni, kana rayar da matattu Allah ce da izinina, wa tubri'ul akmaha wal abrasa, watul mauta sai Allah ce bi izni. Wanda aka haifa makaho da mai ciwon kuturta kana warkar da su da izinina ni Allah, in ji Allah. To kuma in abu ba su dalili ne, a cikin babin littafin ainihin Romawa ga labarin wannan mutumin wanda shi kawai ƙashinsa ne, gawa ta taɓa ƙashinsa sai mutumin ya rayu. Shi fa mutum ne, bawan Allah ne suka ce waliyin Allah. Gawa ce ta taɓa ƙashinsa bayan ya riga ya mutu ya rududdige, gawan na taɓa ƙashinsa malam sai ya rayu. Me yasa ba ku ce da shi Allah ba? In kuma dan magana dan Allah ne, a cikin littafin Romawa a Bible ga wani mutum ana kiransa Melchizedek ko Malikus Sadiq. Shi mutumin nan ba shi da farko, ba shi da ƙarshe, ba uwa ba uba. Waye wannan? Ba Allah ba. Me yasa ba ku ce masa Allah ba? In kuma kun ce annabi Isa dan Allah ne saboda ba shi da uba, to annabi Adamu shi ya fi cancanta a ce shi ne dan Allah, tunda shi ba, shi annabi Isa ai ka ce ga uba ko
ko kuwa ka ce ga uwa nake so na shi, astaghfirullah, ga uwa Isa ibn Maryam. To shi annabi Adamu ina uwar ina uban, me yasa ba ku ce da shi ma dan Allah bane? To mutane ne batattu, shi yasa kullum musulmi yakan yi addu'a na ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Saboda haka musulmi mu shiga cikin taitayin. Christmas kenan. Kafin na ci gaba sai suka ce ai annabi Isa an haife shi ne ranar 25 ga watan Disamba, wanda wannan magana ba gaskiya bane. Bincike na ilimi mai zurfi ya tabbatar da ba gaskiya bane. Dalilin ko shine Disamba kan zo ne lokacin sanyi da hunturu a yankuna da yawa na duniya. Misali idan ka je Norway, wani fitaccen masani Dr. Abdul Hakim Quick yake cewa ya je Norway, ya tadda suna da ainihin awa 24 babu rana, sai tsabar sanyi kawai, sanyi, mutane suna mutuwa. To a wannan lokacin idan suka ga haske sai su bauta ma haske, har suna kiran haske wato wai a LGP, life giving power, wata ƙuwa ce, ƙarfi ne wanda ke bada wato ainihin rayuwa. Da haka suke bauta ma rana a lokacin saboda yanayin sanyi. To a wannan yankin ne inda sanyi fiye aka haifa wani mutum ana kiran shi Mithra, ba Misra ta Misra ba, a Mithra ko Mithras, wanda wannan mutumin sun bauta masa, shi aka haifa suka ce 25 ga watan Disamba. Buki ne na kafirai da maguzanci. Shi yasa Ingila a shekara ta 1646 zuwa da 7 ta haramta ma bikin Kirsimeti. Kasashe da yawa sun haramta, sun ce ai maguzanci ne. Kaji ba maguje yana kiran maguzanci misali, saboda ba gaskiya bane. To amma lokacin da sarki Constantine ya shigo Kiristanci, sai ce don mutane su karbi Kiristanci, al'adun kuma da kuke yi a bar muku kayanku a mai da shi Kiristancin. To haka suke yi, sai a ɗauki shirka a gyara shi, ka da yadda annabi Isa ya mutu saboda jininka, shi kenan magana ta kare. Na je wani gari ana ce da shi Wida a ƙasar Cotonou. Wida nan Cotonou, Benin Republic. Akwai wata cibiya, gida ne inda suke bautan maciji suke bautawa. Ni kuma na je wurin, na ce da su me ya kawo, domin inda ake bautan macijin ga kuma katotin coci a gefe. Suka yi bayanin dalili, ga wata yarinya budurwa an rataya mata maciji a wuya, wai wannan yarinya, wannan macijin mutane sun bi ta za su halaka ta, wannan macijin ya fito daga from nowhere, ba a san daga yana ba, ya cece ta. To saboda gode wa macijin ta ce to ya kamata a bauta masa. So ko mutane wannan garin suna bauta masa, suna nan gina nan zaka a Wida, suna kiransa Python, a Palais de la Python, wato ciro ta maciji. Amma masu coci suka ce tun da dai kun yarda da Yesu, ku ci gaba da wata macijin ku. Haka suke yi, sai su ɗauko shirka su mai da shi a tafi. To haka suka yi ma wato Kiristanci, maguzanci ne suka shigo da shi, suka ɗora wa mutane su yarda a matsayin ainihin addini ne. Da fatan gane. Na biyu, abin da ke ƙara tabbatar maka da cewa annabi Isa ba an haife shi a watan Disamba ba ne 25. Allah ta'ala ya faɗa a ƙur'ani game da na Maryam lokacin da ta haife shi. Kaga sai ta tsorata, take tunanin to ya za a yi ne a ce na shiga gari da wannan ɗa, ko ba haka ba? Me ta ce? Ya laitani mitu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا فكلي واشربي وقري عينا. حظوا كرشي محل الشاهد يتشي متى وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا. يا ما هي فياتا كي جرجز كتترن دبينو rutaban janiya, nunannin 'ya'yan dabino sun nuna za su faɗo, ki ci ki sha hankalinki ya kwanta. Duk wanda ya tanka miki ki ce da shi inni
nazartu lirrahmani sauman falan ukulun siya ba zai kowa magana ba. To mahallin shahid a wurin dabino ar-rutabul jani, dabino nunanne, duk masana sun tabbatar ba lokacin sanyi lokacin hunturu yake abin nan ba, lokacin da hasken rana ya dake shi shine yake zama to aljani ya kai ya nuna har ya faɗo. Da wannan nasi da Qur'ani bincike masana ilimin tsirrai sun tabbatar da ƙaryatuwar cewa annabi Isa an haife shi lokacin hunturu bi dalili hadha an-nas al-Qur'ani. Rutab al-jani dabino ne baya nuna lokacin sanyi. ɗaya kenan. Na biyu, annabi Isa alaihi salatu wassalam lokacin da ta haife shi yana yaro jariri kuma ya yi magana, sai wannan yasa kuka ce da shi Allah ne ko ɗan Allah. To na biyu, kai musulmi idan ka amince da wannan, to Allah fa ya ce cewa da aka yi Allah na da ɗa, wannan maganar kawai, wanda ba kawai ba ce, ta sa samaniya za ta ɓasgare, ta karye, ta guntule, ta faɗo, saboda an ce Allah da ɗa. Ba sama kaɗai ba, ƙasa ma za ta yage, ta mazgaye, ba wannan kaɗai ba, duk duwatsu za su rikito su faɗo. Ya ce ta kado samawatu ya tafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda, saboda me an da'aw lir-rahmani walada. Sama za ta ruso, ƙasa za ta yage, duwatsu su ruguzo, saboda an ce Allah na da ɗa. To kai musulmi, abinda samaniya ke cikin tsoro da ƙasa shine wai ka zo kake taya su wannan biki na kafirci, ka ci abincinsu, ka je taronsu, bayan sama da ƙasa da duwa za su rikice saboda cewa Allah na da, ba kuma sun bari ba ne, kuma in suka gayyace ka akan tabbatar da wannan ne. Ina faɗin wannan dan akwai wasu ƴan uwa musulmi, Allah ya ƙara mana shiriya, da sun kasa ganewa. Ai mal abu ne kawai na biki, yara ne za a je a ba su abinci. Har wani ke gaya ma wata yarinya tana ce to ni za ku hana cin abincin Kirsimeti ne? Ki je ki ci gaba da cewa ya hana ki, amma dai ga nasoshin Qur'ani kiya gaya wa Allah ai. Jirgin jet bomber bai rusa samaniya ba, amma cewa Allah na da ɗa za ta rusa samaniya, in ji Allah jalla jalaluhu. Makamin nukiliya, har tun lokacin da aka harba makamin nukiliya, misali a yakin duniya na biyu daga 1939 zuwa 1945 a birnin Nagasaki da Hiroshima na Japan, wannan jet bomber da lokacin Captain Tibet sai jefa makamin, an ce nan take wajen mutum 250 sun mutu, amma wannan makamin bai keta samaniya ba. Bom da ake kira nitrogen bomb da aka ce hadarinsa ya wuce wancan wajen so nawa bai keta samaniya ba. Jirgin Concorde bai keta samaniya ba, amma cewa Allah na da ɗa, sama za ta kece da ƙasa da duwatsu. To wannan kasan ashe agun Ubangiji babban abu ne. To sai suka zo da wannan ƙaryar suka gyara shi. Kai musulmi mai addini mai Qur'ani da ke wannan magana, sai ka zo ka ce za ka zo ka taya su. To malamai sun ba da fatawa, kama ce happy Xmas haramun ne, kuma baka san abin da kake yi ba. To ga tarihin Kirsimeti, asalinsa daga wani mutum ne, ana ce da shi Mithra, suka ɗauko wannan al'ada, sannan suka ƙirƙiro wani mutum ana kiransa Saint Nicholas, wanda shi ya zama wanda suke kira Father Christmas. Ai ya zama kamar symbol ne ai. A America suna masa biki da suna ainihin Santa Claus. Ka gan shi da farin gemu, wai yana raba kyauta, shi ne Father Christmas. Kuma saboda martaba wuta da zaran sabuwar shekara, domin da New Year da Xmas haka suke tare. In an shiga sabuwar shekara za a kunna kendira. Waɗannan al'adu ne ba namu ba ne, ba mu san da su ba. Mu musulmi idin da muke da su guda uku ne. Idi ƙaramar sallah, da kuma idin babban sallah, da kuma idin sati juma'a. Shi yasa duk wanda ya taimaka musu da kalma ko da ra'ayi ko da sai da kaya, wallahi yana da babbar amsa da zai, in ma imaninsa ya tsira maka kenan. Ɗazu da safen nan wani ke gamin a wani masallaci ce, ai malam wani mutum da ka gan shi kamar ba na tsatse ba ne,
a wannan bikin da ake sai ga wani musulmi zai sai da wani kirista wai rago saniya kai saboda kirsimati, sai mutum ya ce assalamu alaikum, wannan saniya ranar kiyama idan ta ce ya ubangiji ya sai da ni saboda a zage ka, me zaka ce da Allah? Assalamu alaikum, sai tafi. Kaga jefa sako da safen nan ya tafi abinsa, ko da kana ganin kan ba shi da hankali, amma ya faɗi magana muhimmiya. Wannan saniya baiwar Allah ce, ka sayar dan ai wannan bikin, sai ka ba da amsa. Kuma in ka ce to ai ni ba na yi, to ai ka taimaka. Idan barawo ya ce da Allah za mu je operation sata ne, taimake mu da mota, sai ka ce ka san ni ba ruwana da sata, amma ga motan nan ka je ka damin da abina, ba ruwana. Ina ba ruwanka? Karuwa ta ce a taimake ta da ɗaki saboda harkar ta tana da baki, ka san me take nufi? Sai ka ce a'udhu billahi, Allah tsare mu, amma ga ɗakin nan ki kiyaye, ba ruwana. Ina ba ruwanka? To ina tabbatar maka ka taimaka ma barawa da kirista ya fi sauƙi gun Allah sama da ka taimaka a Christmas. Dalili, Christmas shirka ce zalla, kuma Allah ce wal fitnatu ashaddu min al qatl. Fitna, shirka ta fi muni sama da kisan kai. Kaga kisan kai a ajin me yake? A ajin kaba'ira ne. Ita ko shirka fa. To mutum ya mai da hankali. Akwai bukukuwa da Girkawa suke yi, biki guda biyu, da Girkawa da Romawa. Girkawa suna da biki ana kiransa Bacchanalia, wanda asali gunkin giya, akwai wata giya suna kiranta Bacchus, to suna shanta. To gunkin giya suna kiransa Bacchus, to suna da biki mai suna Bacchanalia, lokacin sama lokacin zafi. Akwai wani yanki na duniya idan ka tafi awa 24 suke yi ba sa ganin hasken rana. Wani malami ya ce ya je Alaska, sai da suka yi kwana ko biyu ne ba su ga hasken rana ba. Ya ce a inda suke zaune sai wani bawan Allah ce yanzu fa ai lokacin magariba ne, ku tashi mai magariba. Ya ce ina leƙowa ga rana kuma a sama. Haka muka yi magariban. Ya ce wajejen karfe 7 ko 9 ne za su yi sallar lisha, rana tana sama. Su ba sa ganin duhu wani yankin duniya. Ya ce karfe 1 dare lokacin da ya kama zai kwanta bacci ne, rana na samaniya. Fuqaha suka ce sai dai ku yi taqdir. Menene taqdiri? Ku kaddara kawai. Misali in abun nan a Kano ne ko a Zaria ko Katsina, to sai mu kalli makwabtanmu ya lokacin su yake. Ko nan ranar ga yadda take, haka Allah ya tsarin su jalla jalalu. To da haka in suka samu sanyi, in suka samu duhu sai su bauta mu duhu. Su kuma inda wato tsabar sanyi ne, kwata-kwata idan ka yi watsi, idan ka watsa ruwa kafin ruwan ya faɗi ƙasa sai zama kankara, mutane suna mutuwa. In ka je yankin su Norway misali, su kuma abin da suke nema a wannan lokacin su samu hasken rana, da haka suke kiran haske the life giving power. To a lokacin ne akwai wata bishiya wadda take jure fari, to kaji asalin the evergreen tree, ita suke kira ainihin bishiyar Kirsimeti. Sai su ɗauko wannan bishiyar su sa mata haske a sama, sannan kuma sun camfa ta yadda dai mutanen mu ke sa laya da baro da sauransu misali. Shi ne wannan bishiya ɗin. Shi ne suka ɗauko wannan bikin suka shigo da shi kiristanci, suka gyara shi a yi ta biki. Wanda su kansu kiristocin ma suna inkarin idan 25 ga Disamba ne ma lokacin Annabi Isa. A wasu ba su yi sai watan Januwari. Wai kai to me haɗa ka da wannan biki? Kai a matsayinka na musulmi, kana da Qur'ani, kana da Annabi Muhammadu, kana da musulunci, kana da Ka'aba, kana da ƴan uwa musulmi, me ya haɗa ka shiga shiru ba shanu? Bayan Allah ce la yattakhidhul mu'minuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin wa man yaf'al dhalika falaysa min Allah fi shay'in illa an tattaqu minhum tuqa wa yuhadhirukum Allah misal. Kar ku dauki addinin kafirai ku rike. Da haka a takaice haramun ne musulmi ya ba da goyon ga Kirsimeti, ko ya taimaka musu da abinci, ko ma ya ce happy Christmas, ko ya ce ma happy new year. Duk tare suke. Idan kai shekarar musulunci baka ce happy new islamiyya ba a yadda ma ka faɗa tunda ba ci ba, to sai abin da yake ba shi da akwai. Amma in an matsa maka a matsayinka na jami'in gwamnati sai ka, wannan kuma daban. Amma duk wanda ya taimaka musu akan wannan abun ya taimaka ma kafirci, ya taimaka ma sabon Allah, ya taimaka ma wato raya abin da samaniya za ta keto, ƙasa ta yage, duwatsu su faɗo saboda munin kalma ɗin.
in ka gamsu da ka yi in ya so Allah ya kama ka to an riga an ƙara bayani li yahlika man halaka an bayyana wa yahya man bayyana. Duk abin da zai faɗa an ba sayyidina Ali nama lokacin bikin Nairuz, wannan bai tabbata a hadisi ba. In ma ya tabbata wake da saitara a lokacin musulmi, yanzu wani saitara kake da ita sai da aka yi da kai. Allah ya samu ji daidai, ba mu ikon bin daidai, ya samu ga ƙarya, ya ba mu ikon guje mata. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.